Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Nura Tasiu. Kamar yadda muke ci gaba da wayar da mutane akan abin da ya shafi muhalli da kuma sinadarai da kuma kewayen bil'adama. A yau ma mun zo muku da abin da yake sawa ruwa gurɓacewa. Na farko, ruwa yana gurɓacewa idan ya gauraya da ruwan da aka haƙo daga ko ruwan da aka samu daga masana'antu, irin masana'antun yin abin, masana'antun kera tufafi, masaƙu kenan, majema, ma'adanai, aikin noma, masana'antun yin batir, masana'antun yin abubuwa da yawa, masana'antun tama da ƙarafa da kuma murza ƙarfuna. Waɗansu daga cikin hanyoyi ne da ruwa yake gurɓacewa. Bayan gurɓacewar da yake yi ta dagwalon da yake fitowa daga cikin gidajenmu da ma'aikatunmu da kuma offices ɗinmu. Saboda haka waɗannan abubuwa su ne musabbabin abin da yake gurɓata ruwa. A tare mu a bidiyo na gaba domin samun ƙarin bayani akan wasu abubuwan da suka shafi gurɓatar muhalli. Assalamu alaikum.